alaikum jama'a. Har yau na kuma dawo muku. Kada fa ku manta. Ni ce taku Yasmin Maiduguri. Da Allah ku dinga danna subscribe akan wannan tasha tamu. To, yau za mu yi bayani akan yanda namiji ɗan siriri sai ci mace katuwa. Kun ga abin da mamaki. To, yanzu ya za a yi? Kaga mace katuwa, namiji ɗan siriri. To, za mu yi bayani yanda idan ya ci ta yanda za ta gamsu, shi ma zai gamsu. Kowa zai nishaɗantar da kowa, kowa zai ji daɗi. To, abin da za ka fara yi, ke mace, kin ga namiji ɗan siriri ba zai iya ɗaga katuwan mace ba. Yanda zai ɗaga dai ɗan siriri haka dai kuna gani kamar ni. To, gaskiya ba zai yiwu ba. To, abin da ke mace za ki yi ko kai namiji, dole a koda yaushe mace ba za ta dinga hawa kanka ba, sai dai kai ka hau kanta. To, idan ka tashi za ka hau kanta, ke mace ba a son ki ɗan saki jikinki haka, ki baje. Za ki ɗan tausaya mai tunda kin fi shi, shi ba shi da wani jiki. Idan kika tashi abin da za ki dinga yi, raba jikinki za ki dinga yi. Tunda ƙafar mace babba da ƙarama ba ɗaya ba ne ba. Mace ƙarama za ta iya ɗage ƙafarta ko a bango ne ta ɗora ta, namiji ya sex da ita. Mace mai jiki ba za ta iya ba. To, abin da za ki dinga yi, rabawa za ki dinga yi. Idan kin yi haka, sai ƙafarki ta yi haka. To, wannan ɗan ɓarin naki na nan, shi namiji zai biyo ya dinga sex da ke yanda zai ji daɗi, ke ma ki ji daɗi ko juyawa. Ana son mace mai jiki ma ta dinga kwanciya rubda ciki. Namiji yana cin ta a haka saboda duk samun sauƙin su ne da shi da ita. To, abin da kai namiji za ka fara yi idan ka samu mace lokutan nan katuwa, to abin da za ka fara yi shine, kun san ma nonon mace ƙarama da babba ba ɗaya ba ne ba. Wata nonon mace ƙato ne. To, kaga ba yanda za a yi namiji ya rinƙa riƙe shi da hannu ɗaya yana shafa shi, gaskiya ba zai yiwu ba, dole sai da ɗaya. To, abin da za ka dinga yi idan ka ɗago nonon nan, mace da kan nonon ta babba kawai namiji zai dinga amfani. Zai ɗan rinƙa dai murza kan nonon ta haka a hankali ba kamar nonon siririya ba da sai ya riƙo shi ya matso sa tukunna. Nonon ƙatuwar mace ba zai yi wannan abun ba. Zai ɗan rinƙa mulmula shi a hankali. Yana ɗan shafa cibiyarta kaɗan. Yana sa harshen shi daga kan tsakiyar nonon ta inda ya raba, yana laso shi a hankali har sai ya je kan cibiyarta tukunna. Haka zai dinga yi yana yi. Ita kuma a wannan lokacin za ta ɗan rinƙa yana yi, ita ma za ta ɗan zo hannunta daga baya. Tana ɗan murza kan nonon shi haka, tana ɗan shafowa haka daga kan shi haka in ya dai zo ta kama kan nonon shi ta dinga murza, tana murza, shi ma yana jin daɗi, tana jin daɗi. Ba zai yi a ce shi kaɗai ne yake yi mata abu ba, ita ba ta taya sa, gaskiya ba zai yi ba. Ita ma tana ɗan murza, shi ma yana ɗan murza nonon, yana ɗan taɓa cibiyarta haka, yana lasa, yana ɗan shafo hammatarta haka. Ka san ita mace a duniya tana son ko ina ta ji namiji yana tsotse mata, saboda za ta ji shi kaɗai ne ma mai son ta. Saboda yanzu wani ba zai, maza kala ne, kowa da akwai abin da yake so a ce yau yana taɓa a jikin mace. Amma abin da mace ta fi so ko ina namiji ta ji ya siɗe shi, ya lashe shi tas. To, gaskiya mace tana son wannan abu, ya kamata maza ku daure ku dinga yi. To, idan ya zo yana ɗan shafa, yana ɗan lasa, zai zo yana ɗan murza kan nonon nan nata, yana ɗan sa wannan ɗan yatsan nasa ba wannan ba, wannan zai ɗan rinƙa sa shi a cikin gindinta, yana sawa, yana ɗan turawa, yana sa shi, yana ɗan murza kaɗan haka, yana turawa. To, har sai ya shige sosai. To, idan ya shige din ba wai ciro shi zai yi ba, da wannan hannun haka yana murza kan nononta. Da wannan ɗan yatsa ma ka san ana sex da mace, ana cin mace da wannan ɗan yatsa. Za ka rinƙa sa kamar kana cin ta, kana buga, kana sa, kana buga. To, a lokacin nan mai ruwa ce, ka san manyan mata kamar sun ɗan fi sirara ruwa haka. To, za ta yi releasing. Wannan releasing ɗin da za ta yi, to a wannan lokacin kuma take son ka fara sa gindinka ka fara cin ta. To, kada ka ci ta a wannan lokacin. Sai ka yi fingering ɗin da hannu sosai, ruwan nan ya zuba sosai, kana cin ta da wannan hannun kana yi. Idan ka gama fingering ɗin nan nata, sannan sai ka dawo. To, kaga ba za ka iya ɗaga ƙafarta ba. To, sai ka ta ɗan ja ƙafa haka, sai ka ɗan zame ta kaɗan. Idan ka zame sai ka sa kanka a cikin gabanta. Sai kuma ka dawo hannayenka biyu haka, kana murza kan nonon ta haka, kana murza kuma kana cin ta.
kana kai shan gabanta. Okay, sorry, ku yi haƙuri. Kana shan gabanta kana sunkuyan nan kana ɗan sha, kuma ba wai in ka tashi shan gindin mace ba wai duka ba a'a no, ba duka ake sha ba. Da farko harshen ka zaka fara sa ka ɗan samu wa'annan ɗan saman dai gaban macen nan dai guda biyu da suka ɗan yi haka, su zaka ɗan rinƙa sa harshen ka haka kana ɗan karkaɗa kana ɗan tsotsar su kaɗan kana ɗan hura musu iska kaɗan kana sha. To kana haka to a wani lokacin ƙofar gindin za ta buɗewa zai ai tunanin kamar cinta za ka yi, gindin zai ringa buɗa. To yana buɗewa kana ɗan shan haka a hankali, sannan kana sa wannan hannun kana ɗan sawa a cikin gindin, harshen ku kuma yana taɓa saman gindin. To kana ta haka kana sha sai ka ɗauke hannun naka sai ka zo ka sa harshen ka gaba ɗaya a can cikin gindin nata, kana zura harshen ka kana karkaɗawa kana zuƙo ruwan nan kana sha kana karkaɗa. To in ka samu mace mai rauni ma wata za ta iya shiƙewa ta ji kamar za ta suma ma. To kana yi sai ka gama wannan sosai, sannan sai ka fito da gindinka. Idan ka fito da gindinka ka fito da shi ƙaƙƙasa sai ka ɗaga mata shi ta gan shi sosai, ta ba na wasa bane ba kai. To sannan kuma kar ka sa da kanka, ita za ka ce ta sama. Idan mace tana son ka ce ta, kada ka ce kar ka sa gindinka da kanka cewa za ka yi samun. To za fa ta yi ƙoƙari duk yanda za a yi ta jawo wannan gindin naka ta samu ka, sai ta ji ya lime ƙaf. To idan ya lime ka kuma za ka fara cinta, za ka fara kaga in lokuta ce dole sai dai ta ɗan karkace haka, sannan kai kuma ko ta jikita ta yi haka kai kuma sai ka fara kana haka daga bayanta ta ɗan haka sai kuma sai kai ta cinta. Ita kuma daga hannunta tana zuro hannunta tana taɓa 'ya'yan golaye ɗan naka guda biyu masu kama da alewa nan ta yara mai zaki, kana ci tana taɓa su kana ci tana taɓa su kana ci. To a wannan lokacin sai ka ci ta sosai, sannan sai ka yi releasing. Kuma dan Allah maza ba ma san idan ka san akwai wanda ba sa releasing a ciki, sai sun fito da gindinsu sannan su riƙe su yi releasing. To ana son idan kai releasing ɗin nan ka mai da gindinka cikin gindin mace ya tashi a ciki, ba wai in ka yi releasing ba kawai ka wani shantake sai can an jima sannan tukunna ka ce za ka dawo. Kana yin releasing in a waje ma kai kana cirewa dole dama gindinka zai lanƙwame ya kwanta. To kawai ka mai da shi cikin gindin mace, ita ma a lokacin kaga gindinta bai matse ba a buɗe yake. To kana mai da shi kai ta yi har sai ya tashi a cikin gindinta. To wannan ma yana ƙara wa mace jin daɗi da ƙauna da soyayya. Don Allah ku daina in an yi releasing a daina cire gindi sai ya sha iska tukunna, kawai sperm yana gama zuba kawai a mai da shi a ci gaba da aiki. To yauwa, to ita kuma mace a wannan lokacin da ka mai da gindin nan a ciki to